Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a channel ta Ajifa Tech TV. A yau bidiyon mu zai mana magana akan mutane wadda za su shiga browsing ya zamana a ce tallace yana bayyana da yawa a cikin mai browsing nasu. So abinda zamu nuna muku wannan zai taimaka wajen rage kashi 90 a cikin 100 na tallan da suke bayyana yayin da kake browsing. So abinda zamu yi shine zamu shiga cikin setting ɗin wayar mu kamar haka, yayin da ka je sai ka shiga cikin setting na wayar ka haka. Bayan ya buɗe sai ka duba inda aka rubuta more connection kamar haka gashi, sai ka danna shi ya buɗe. So bayan ya buɗe abinda zaka yi shine zaka shiga cikin wannan option na 5 ɗin wanda aka rubuta private DNS, sai ka taɓa shi kamar haka. Ga option nan guda 3 sun bayyana, sai ka duba na ƙarshen nan private DNS provider hostname, sai ka danna shi kamar haka. To bayan ka danna shi sai ka sa wannan abun kamar haka, sai ka sa dns.adguard.com. bayan ka sa wani abu ne sai kai save. So da wannan ne yayin da ka shiga talla a cikin wayarka zai zama na ce ya rage kashi 90 a cikin 100 dangane da tallan da suke bayyana yayin da kake browsing. Kada ku manta da liking, comment da kuma sharing wannan bidiyo din domin mutane da yawa su amfana.